danna subscribe kuma ka danna ƙararrawa domin samun ci gaban shi da zaran mun ɗora. Ina sadiya ko ke ma yayin da kace gaskiya ba zai yiwu ba abun nan yayi yawa yayi yawa kilo je wallahi bala da tajo yau din nan sai mahaifinku ya dakan man kuɗi na saboda kun dade kuna haka ishe wahala ina sadiya da ke sa saboda ke da suke abun dukan su kika yi ne hada mun da ga wani kilo mai shari. Oh haka kace? Haka kace? To ku kuje ku zauna babu makarantar Allah ya shiryar da ku masamu kilo mai shari. Wala na gaya mu a cikin wani gida muka shiga an sa caji matan gida muka shiro waya muka fita kai mabuli na tsara ba ubogon no ga kawai aje a sanya mini ita kawai a sayar da ita kawai mene a ciki to ina kusi ga let's go kawai wala malota mun shiga kasuwan waya okay ka ne zama nan dakata gilon shi ya duro nan mzee naji so ngani 10,000 aka samu a wannan 10,000 ne mutafin ne ngani ai wala nga aka 10,000 so bebere ngani iwo magba 2,000 ke ma dubu biyu ni ma dubu biyu ka gane ai so batiye wo kono batiye ẹ̀gbọ́n titi mini adiri so zai saura 4,000 naira ka gane 4,000 din da saura nan ma ba an kife ka gane ai saboda za ku iya zuwa gobe ba ku samu ba so 4,000 din da saura nan a gofi ka gane zan iya ba ku wani ba a ciki kun gane ai wannan su kula za ku samu wata za ku iya sayan mota da shi ba kan kuna ta mota da shi sai mun kwaci mun so za mu faso gare ẹ̀gbọ́n yawa wati ne woni on za mu zama babban yara wo mola yen mo gbọ́ ẹ̀gbọ́n oye so wa de lani no wala okay a fẹ́ máa lọ esi ẹ̀gbọ́n okay no wala ma rí ẹ̀gbọ́n àwọn ọmọ àsì Danna subscribe kuma ka danna ƙararrawa domin samun ci gaban shi da zaran mun ɗora.